Allah ne ka duba ta'addancin da suke yi fa amma kuma tare da haka sai su buɗe baki su ce su ƴaƴan Allah ne. Wato shine irin zaluncin da zai ke faruwa kenan, mutum yayi zalunci ya Allah ya shiga haƙƙin manzon Allah yayi ta'addanci a lafazan da ke fitowa daga bakinsa kuma tare da haka ya ce ai su ne masoya manzon Allah. Tilka idan kitmatun ziza, wannan zalunci ne. Kai ka fi kowa ta'addanci cikin maganganunka, kai ka fi kowa ta'addanci a shari'ar Allah, amma kuma ka fi kowa baki cewa kai ne masoyin manzon Allah. Kana faɗin wannan ne don ka rufe laifuffukanka a zukatan mutane su daina kallon wannan laifin naka, a rika kallon ka a matsayin masoyin manzon Allah, amma daina maka raddi kan abin da kake na sabo. Ai dama abin da yasa suke cewa su masoya manzon Allah ne, ai su ne kaza dan ka rika jin shayin musu raddi kan abin da suke yi. To amma kuma ita gaskiya ai a fili take. In ka ce kana son Allah kana son manzon Allah, wannan ba shi ke nuna cewa kuma Allah yana son ka manzon Allah yana son ka ba. Akwai wanda suka yi da'awar suna son Allah, Allah ce a'a sharadi in kuna so na da gaske to ku bi annabi na. Amma ya za a yi ka bi abin da ba manzon Allah ya kawo ba kuma ka ce kai ne kake son Allah, ta yaya wannan da'awar taka za ta zama to gaskiya? Ka saba wa annabi ya ce a yi ka ƙi, bal ma bayan ka ƙi ka kirkiro naka ka maye gurbin na annabi din, kuma ya zama to kana kiran mutane su zo su bi naka din a bar na annabi, kuma su masu bin na annabin sai ka ce musu su ne makiya annabi, kai kuma da kake saba wa annabin sai ka raba wa kanka rigan son annabi. Wannan wani irin zalunci ne? Me bin manzon Allah muka ce fa salatin mu sai na manzon Allah zamu yi, muka ce sallar mu sai irin yadda manzon Allah ya zamu yi, sunayen mu ma muka ce na gidan manzon Allah zamu saka, ko ba haka ba? Azumin mu muka ce kwaikwayon annabi zamu yi, aikin hajjin mu muka ce zamu karantar da yadda manzon Allah ya dan mu dace da koyi da annabi. Tare da haka kuma ka kalli tsabagen idanunmu mu ne muke karanta hadisan manzon Allah fa. Jiya ba riyadu salihina muka yi ba? Menene a cikin riyadu salihina? Hadisan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yau ba gashi Qur'ani muke yi ba? Muna da wani aiki da aka san mu da shi bayan wannan, amma saboda rashin kunya haka kawai wani yana nan ba abin da ya sani sai kada bandiri, ba abin da ya sani sai piano da jita, sai tsalle akan titi, sai kalle kai ce kai ne makiyin annabi. Wannan wani irin zalunci ne? Mu da wannan aka san mu, kuma a ko'ina da shi aka san mu. Ba za ku yi mana dokin mai baki shi ya fi gudu ba. Shi yasa mu ba a tunkuɗe mu ta fuskar hujja. Muna da ƙarfi kamar dutse ta fuskar hujja, amma ba za mu ce ba za ka zage mu ba, ba za mu ce mun fi ƙarfin ka ci mutuncin mu, kana iya faɗin komai akan mu, amma mun gaya maka kayi kaɗan ka zauna gaba da mu ka ce ka fi ƙarfin mu ta fuskar dalili, mun gaya maka kayi kaɗan. In dai ka faɗa ne mu faɗa, to masu hankali sun san gaskiya tana ɓangaren nan. Gaskiya dai guda ɗaya ce kuma kowa yana gane ta. Allah ka shirye da mu, Allah ka datar da mu. Ubangiji subhanahu wata